Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro har kullum muna muku marabalale zuwa wannan tasha tamu mai albarka, sannan muna masu roƙonku da kar ku manta. Ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Za a sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu yi magana ne akan kana iya #002 *21 *147#. So za mu yi magana ne akan yadda mutum zai dakatar da kowane irin kira, saboda wani lokaci mutum yana nan kila yana wani abu to bai so ya kashe datan shi, saboda yana so ya ci gaba da amfani da network din, amma akwai kiran da zai takura mashi. Yana so ya dakatar da kowane kira ya shigo cikin wayar shi. Ga sim din shi active amma ya dakatar da kowane kira ba zai shigo cikin wayar shi ba, amma shi in yana bukata zai kira duk wanda yake so ya kira. So yau insha Allah za mu nuna muku hanya wanda za ka yi amfani da shi ka sa, sannan za mu nuna muku hanya wanda za ka yi amfani da shi ka cire *21 *147# *002. To ka je dial call ɗinka inda kake dialing ɗin number, idan ka je sai ka sa *21 *147#. So wayannan nambobin da ka sa su ne za su baka damar idan ka danna ga kowane layi MTN kuma kowace waya Zen, duka dai layukanka idan ka tura za su rufe maka layi. Za ka rika buɗe data ka yi browsing kai komi, amma ba zai bari a kira ka ya shigo ba. Sai ka danna call. So ga shi na MMB code started, call forwarding registration was successfully. So haka nan duk wanda zai kira number ka za ka ga ba zai shigo ba. Haka kuma kai layin ka zai zama na buɗe, kana amfani da data, kai ma kana iya kiran mutum, kana iya message, amma kuma idan mutum ya turo maka message zai shigo. Haka kuma idan ya kira ka za ka ga alamun da cewa ya kiran mutum ya shigo wayanka ko kuma ya so ya kira ka. So abu na biyu shine idan ka gama wannan kana so kuma ka cire, wato kana so ka mai da layin ka active, shine za ka zo sai ka sa #002#. So wayannan nambobin su ne wayanda za ka sa ka cire ka dawo da layin ka normal, kowa zai rika kiran ka a kowane lokaci. Sai ka danna gashi na MFC code started. So ka gani call forwarding service has been disabled. So haka nan ake yi kowane lokaci. In ka tashi za ka sa kuma ka kashe. Allah ubangiji ya sa kowa ya amfana.